Assalamu alaikum. Kai abokina, kai abokina. Wai ya kashi gane gwanan yi. Ai abokina wallahi ta kwake da. Amma daga dukkan alamu akwai labari a bakin ka. Tun da ka zo kana murmushi, ka san akwai labari. Wallahi ne fa gani nake kanan bugawe. Wai soyayya ko shirme a garin nan. To ba dole kanka ya buga ba kana kula mahaukatan yan mata. Wallahi tallahi na gaji da soyayya a garin nan. Amma shege yayin da ya sake. To ai da ka taka ji, ka san me matsalar ka? Ba ka ɗaukar shawara, inda kana ɗaukar shawara ba za ka je kana kula mahaukatan yan mata ba. Kai baka san me riba so ba, ni na san riba so ba wannan da kake gani riba so ne. Allah ko? Kwarai ma kuwa. Ka zo a baka shawara ka je ka kula yan mata masu aji malam. San me nake so da kai? A ina jin ka abokina. Yawwa. Ka bani hankalinka sosai. Kai, zan buɗe kunnuwa. Zan samu maka yarinya kamala. Ta iya soyayya mai hankali mai tarbiyya a gidan manya. Allah matashi. Kwarai ma kuwa. Mai tarbiyya a gidan. Ka ganta can mata to. Kai. Waccan bata min girma ba? Girma. Da Allah girman biredi ne kanwata ma ta girma ta yarinya ce. Allah ko? Kwarai ma kuwa yarinya ce. Aji gato. Ka bi ta ka je ka gwada sa'a. Ka je ka gwada Allah ba da sa'a. Jaki abokina, na gode sosai. Lafiya? Wallahi lafiya kalau sosai. Abokina ne ya daɗe ina ban labarin wannan kyakkyawar sarauniyar. Hisa na to da gudu kamar ta kane na zo na faɗi irin da ke zuciyata. Ni gaskiya ina son ki sosai. Hisa ko na ƙara so da ni. Amma wani hanzari ba gudu ba. Kawai faɗi ai mun zama ɗaya ke za ki gani ma mun daɗe da zama fa ɗaya. Ni yanzu ke mun zama ɗaya. Aji gato. Mun zama ɗaya. Shagi abokina na samu kanta kai daudi da. A lalle lamari yayi daɗi. Dan iska kaga yayi shiru. Ba komai fa mun zama ɗaya fa kar ki fada mu faɗi kawai mu je. 10,000 nake so. Hey! 10,000. Kuɗin laifin za fara haɗa tun yanzu. A'a ko da na ne ya ƙare. Hawa. Masoyi na za ka. Ni dan mahaukaciya ne, shi da wannan abokin na shi ya san haka suke. Ni fa yasa fa nake gaya mai fa na gaji da sabgar soyayya a garin nan. In ba dan mahaukaciya bane ka haɗo fari take mun zancen Bari bari zai wannan sha. shi wannan abokin na ban da dan mahaukaciya ne. Ka ta mana. Ba. A garin nan.